Rabuwar kaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato ta kan ɗaura mai sanya sa wani kuka. Ita dai azal kan riske ɗako a ɗakin barci, mai gaskiya in ya faɗa za ya sa wani kunci. Ita zuciya kullum tana so ta samsa sauci, ba kyau mutum burinsa sanya wa ɗan wani kuka. wani irin burodi ne kusa. Haba Muktar, wannan irin burodi ne kusa haka. Ni wallahi har na rasa ma wani irin biredi za su, amma ba wani abu. Bari in muka je sai mu sayi sai mu gwada yin amfani da shi. Wannan ɗin kawo sai na ba ko su tasa tara sai su yi amfani da shi. Kace za ka kawo ni gidan biredi kuma na ka kawo ni gidan. Wallahi kin bani dariya. Ba ce maki banki ne na. Mu je ki ba idan ki abinci sannan kuma ki ga ikon Allah. A da so mu je saboda ki yar kauye ce. An kwana biyu ba ki fita zo mu. Lillahi domin lafiyar ku da ɗanɗano a baki da kyautatuwar iyalanku ta ɓangaren biredi ku nemi MALINA bread. Muna da biredi mai kwakwa, muna da biredi mai riɗi, bugu da ƙari muna da biredi mai bota, farashi kuma daidai da aljihunku. Mun gode sai kun zo. MALINA bread da ke cikin garin Daura. Kuke da biredi sauran na fatan alkhairi. Muna da agent Daura kuma wajen garin Daura. Muna da Abdullahi kuma da Mansur. Muna da Na'ima bayan garba. Muna da Umar a Santana. Muna kuma da Sani Nuhu a unguwar Masara. Muna da Kabiru a yar kasuwa, Bassam a layin Gidan Shata, Umar Awwali a Zango, kuma Salisu shi ma a Zango a bayan Afirka kuma Haruna ba shi mutane da shi na zagaya a cikin. Tuntuɓe mu akan lambar wayar 090 49 99 99 92 ko kuma 090 49 99 99 93. Muna da adres ɗin kamar haka: number 5 Titin Magariya Primary School. Muna da email address ɗin kamar haka: malinabakery@gmail.com. Kina maji na ke kyale to kuma kuka muke kuma kinga bari in gaya miki shi duk lokacin da mamaci ya mutu kin ga mahaifiyar taki ba abin da take bukata idan ba addu'a, amma da kuka da ihwe da damuwa da duk abin da zaki wallahi mutum ya tafi kenan. Abba, addu'a ina yi mata kuma ina sawa ana yi mata yan ɗa'ifa da baitul fara da taske. Dan shehu Ladi fa yayi sauka ta kai guda 7. To saboda haka fito mai na kuka. Ai albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana nan ta kwance ta cikin kabari ta ba abin da ya dame ta.
kawai sai dai fatan mu ma Allah ya kana mu lokacin. Dan Allah fa kai aure. Na? Kai aure. Ka ga gidan rabon ko babu daɗi a rufe gidan. Kinga zan aure yanzu ma. Sai nan da ko wata 2 zuwa wata 3. Amma yanzu ya ba yara ne da mu a gaban barantana a ce in gaggauta kawowa don ka rike su. Hankali insha Allah zan tsaya in samu wacce za ta zauna da ni mai haƙuri irin na babaki. Amma kai haƙuri. Ko Hajiya Halisu sai ka je ku sasanta. Har ita ma mijinta ya rasu shekara 1 da ta wuce. To an kin san mu irin wannan masu kirɓa cikin ba ka san muke da farin jini ba. Ni ba zan je mata magana ba sai dai in fara ɗanka riga a tamfa. Wataƙila in na sa riga a tamfa wata ta ganda ce wannan mai riga a tamfar ya yi. Allah ke bai bai gibon ka. Allah. Ba komai. Zan duba in Allah su yadda. Allah Ubangiji cikin babaki kuma. Mu ma kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa in mun mutum kwanta. Kin ga duk lokacin da za a tashi ka ba da ansa wata ran ka rasa abin da ka faɗa sai ka rasa yadda za ka yi. Amin ya Allah. To Allah ya sa mu yi aikin da in mun mutu za mu kwanta. Kullum ina tuna rayuwar baya da muka yi. Da haula wala quwwata. Ina tunanin dan bala. Muna tsaka da wannan dan bala ya yanke jiki ya faɗi. Addu'a za ci ne da yanzu. To alhamdulillah Bashir. Mata uku ringis duk kai kadai. Lallai girma ko ya same ka. To mun gode ma Allah. Amma shawarar da zan baka idan ka tashi sai ka hanzarta ka je gidan su Khadija. Sai kai mata bayani. Sannan ita ma Nafisa nan ka gaya mata. Haka ake yi daji ko? To insha Allah. Sannan kuma ina taya ka addu'a Ubangiji madaukakin sarki Allah ya baka ikon rika su bisa amana da gaskiya. Amin mama. Dan adalci. To mama, insha Allah zan cika umarninki. Zan je gidan su Khadija zan sanar mata. Ita ma Fina zan mata bayani insha Allah. Salamu alaikum. To, sani da hanya. Yawa, sani da dawo. Wallahi. Zuwan kenan? Zuwa kenan ya. Kun sallah ma wani yawa. Na gaji sosai wallahi. Ina Hajiya ta bi? Tana cikin sallah take. To. Sani ya. An sha tafiya. Bashir. Hajiya. Na'am, ashe ka shigo gidan. Yanzu nake tambayar Mariya ta ce min ai kina ciki kina sallah. Ina ciki da na idar da sallah ka san jikin gabata shine na tsaya na dan murza maganin zafi ga kafahu da ake ta mama da su. Allah ya kara lafiya. Sai ga ƴan uwarka ta zo. Ga ta nan. Sharshar abinta. Amin ya rabbul alamin mana baki daya. Mama ina Naja'atu ne. Naja'atu ai tana na baro ta asibiti. Ka san yau bata fita awan da wuri ba. To shi ne na ce da ta gama ta hanzarto ta ka san ba mai shige-shigen gidaje ba ce ba ta da ruwanta da yawon kwarmato. Yanzu nan ka ganta ta dawo insha Allah. Hajiya ba dai wannan mara kunya tsararre ne ce ba ni labarin ka ba. Allah sarki Mariya. Naja'atu yanzu ai ta yi hankali kwarai da gaske. Yarinya ce mai himma da kwazo yanzu dai ta ƙara biyayyar ta 100% gurin mai gidanta. Babu tashin hankula babu cece kuci tsakaninsu sannan kuma ga shi karatun Qur'ani kullum ƙira'a za ki ji tana ta yi wallahi abin gwadin daɗi. Shirya kayan Allah. Ke Mariya, Mare, ina Mariya? Na'am mama. Shigantaka kenan. Wai ke me yasa kike yin haka? Daga zuwa kin sa ma yarinya ido. Za ki kafa mata ƙahon zuƙa, ko ba zai yiwu ba. Mama ku bar ni in tafi. Ku bar ni kawai in tafi.
Ya haƙuri na ja a tuni ba ni son ke nesa da ni saboda jika na da ke cikin jikinki. Ya haƙuri. Ke wai wace irin shedaniya ce? To ban yarda da wannan shigantakar ba da kika zo da ita. Gidan nan dai muna zaman mu lafiya salamin ƙaunin. Kin kwaso ganin gidan da kika zo kenan? Ki zo ki haddasa mana fitina a cikin gida? Ki haddasa mana masifa? To baki isa ba dan ubanki. Ko ki tattara kayan ki koma can. Ina ta murna ina jin daɗi zan ga jikata ko jikanyata ko jikana. Annabi ya ce duk bala'i in ka hango shi ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kika koma haka Mariya? To ashe da nan garin kike da mun shiga uku. Ke Mariya! Mariya! Na'am. Zo zauna. Ai da matan kina karama ni na san mugun halin kike harare ni da kyau. Gaya mun me ke faruwa? Ai ka san me ke faruwa ta faɗa muku. Ke na tambaya dan kare ki gaya mun. Ina kika santa? Hajiya sunanta Shafa'atu kuma matar aure ce Amina. Matar kaftin ce. Kaftin ne na soja mai ci a yanzu. Soja? Aminin mijina ne. Wato kaftin Sani Shayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Astaghfirullah wa atubu ilaika ya rabbi. Turka shi. Najatu ki dubi Allah. Ki dubi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Najatu ki ga maganan nan da Mariya ta faɗa gaskiya ce? Ta tabbata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mariya Hajiya. Me ke faruwa da ni ne haka? Ya Allah! Baka kaddara. Ina zan sa rayuwa ta da ni ka. Kaftin na soja. Kuma me ci yanzu? Kuma wai mai baka zuciya kika ce ko? To Bashir da abin da ya tsanani maganin sa Allah yana nan a madakata kuma shi zai yanke hukunci akan wannan al'amari. Abin da nake so da kai ka dau hakuri ka dau dangana ka sa dutse ka danna zuciyarka. Kada ka sake ko da wasa ka ajiye wannan al'amari a cikin zuciyarka bari ka je ka kamu da ciwon da baka iya mishi. Ka jefa mu cikin bala'i. Kana ji na? Ka yi haƙuri za mu ba a hankali mu bi malamai mu yi tambaya a warware mana yadda matsalar nan ta. In kuma hakan ne da gaskiya ka gani ma abin da bai zo a cikin alkur'ani mai tsarki ba da hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sai kaga an warware matsalar cikin ruwan sanyi. Hajiya. Tunda ai kai rashin sani ne. Tunda nake a duniya ban taɓa jin irin wannan kwaba ba. Ka yi shiru. Ka yi haƙuri na ce, shin wai kai ba namiji ba ne in? Ko ko so kake ku jefi yarinyar nan ne da muggan hurucinku? Ku sa cikin ya ɓare. Mariya, yanzu abin da za a yi, kin ji ko? Tashi ki shiga cikin ɗaki, cikin natsuwa. Kin ji ko? Sai ki gaya ma mijinta, mai gidanki, ki gaya mar wannan lamarin yadda ya faru. Kin ji ko? Kuma ki gaya mai cewa ranar litinin Allah ya kai mu ya sanar da iyayenta su tun da muna nan tare da yarinya. Kin ji ko? Yauwa ki tashi ki je ki ɗauki wayar ki mai bayani. Kai kuma Bashir na dawo kanka. Zan gaya ma Malam Idris da mai unguwa magana ɗaurin auren nan naka da za a tafi Nijar a ɗauro. Ba fashi za a je a ɗaura aure kai kuma sai ku ɗunguma sai ku tafi Nijar a je a ɗaura aure. Shi ke nan wanda ta. La ilaha illallah sayyidina Muhammad.
alaihi wasallam. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Ina magina, 'yan kwangila da masu sayan daidai, sauƙi ya samu. Ku garzayo unguwar Madina kusa da Police Children's School Daura. Bravo Blocks mai shirya faranta maku da Blocks Mahadi Kature. Muna da motocin kai maku da tifofi don kai maku ƙasa, yashi, tsakuwa da dai sauransu. Ko ku kira namban waya kamar haka 080 36 70 25 99. Ko kuma ku kira 08103405208 sai kun zo. Salamu alaikum. Wannan shi ne kiran muna aikaci kala daban-daban haka. Muna iya ɗaukar transformer, muna iya ɗaukar kwantina mu ɗaga ta a sa mata fakin, yawa muna iya sarki injin mota da mai da shi na ɗora, kuma muna iya aikin da shi. Kuma mu Bravo aikin mai sauki ne, yashi, ƙasa, kankara, kayan gini duk wanda ke bukata za mu kai ma cikin sauki, kuma ya ɗauko ne mai kyau da ke bukata kai kanka sai kaya ba a kaba wani dawa insha Allah. Amma ina faɗa maka in dai RIKO supermarket to babu kamas. Maganar kayan provision to an zo maka da ka dai gani da idan. Ko me kake nema anan kasawa? Me idan kai gane maka? Kana buƙatar yin provision ko wata sayayya ta buƙatun gida na yau da kullum. Manzagar zayo RIKO supermarket. Mun tanadi kaya masu aminci da sauƙin farashi. Adireshin mu da ke ƙofar kudu ko ƙofar Sarki Musa. Ko branch ɗinmu da ke ƙofar shiga tashar kudu. Don ƙarin bayani tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka. 070 38 36 32 10 081 46 75 37 98 ko kuma ka same mu a kan wannan lambar waya 070 63 25 0017 080 68 58 68 02. Mun gode, sai kun zo. A Wisdom Media mun kware wajen special video coverage, event, biki ko suna da sauran tarukan biki har ma da na sarauta. Za mu gyara muku hoton ku fes, sauti murya zai fito rangadadau. Sa'an nan ba mun ce sai kun ba mu ayyukan ku baki ɗaya a lokaci guda ba. A'a, ɗaya ne, biyu ne, za mu karɓa aiki, za mu gyara muku mai muku aiki mai kyau. Mu dai burinmu mu faranta muku. Muna muku hotuna na biki da kuma printing na kalanda, sannan da hotuna da jikkuna da riguna da memo da invitation da dai sauransu. Daukar nauyin waƙoƙi na shagulgulan bikinku daga mawaƙan mana industry ko manyan mawaƙa ko matsakaita, iya kuɗinka iya shagalinka. Wisdom Media, we are the same but not equal.